Tahir ne mawaƙin soyayya. Aminiyata masu iyata ki zauna a damana. Idan ga ki gani ni bani da damuwa, kullum kina ki mafarki ko ina kike so mu je tare. In ga ki gefe na bani damuwa, kin zamto gimshikin ɗorewa ta. Ki zamna tare da ni kullum mu yi fira, kin zamto min tamkar ruwan cikina. Masu iyata aminiyata abal alfaharina, in zarci duk 'yan matan da ni soyayya da su a baya. Kin bani kulawa, dole na baki kulawa. Sanan ci garinku domin na samu yardarki. Kina ke so ki rike kaunata da mahimmanci. Kin gani ko barci bana iya sai da tunaninki. Na zuwa ma babu ta sai na tinaki. Masoyiyata aminiyata ki rike soyayya, mu rike son juna. Ke ce a rayuwata, ke ce na basirin zuciyata, kama kullum zuciyata na baki sai yadda kika ga dama da ita. Masu iyata karki manta ne, ni ma ba za ni manta ki. Tahir ne